Watannin farko na samuwan juna biyu. Juna biyu wani lokaci ne ko yanayi da yaro yake girma a cikin mahaifa. Juna biyu yakan kai har tsawon sati 40 ko mako 40. Hakan yakan fara ne daga lokaci ko watan da jinin al'ada ya ɗauke. Wannan makonni 40 ɗin ya kasu kashi uku wanda ake kiransu da watanni ko matakan halittar mutum. Kashin farko na watannin halitta yana kaiwa har tsawon makonni 13. Yayin sati na biyu na shigan ciki ko juna biyu, kafin sati na biyu, jikin mace yakan shirya samun juna biyu saboda yanayi na jinin al'adanta. A cikin sati na biyu kafin samuwar ciki, ƙwai yake sakewa. Gab da ƙarshen sati na biyu, ciki yakan shiga a lokacin jima'in namiji da kuma mace. Hakan yakan faru ne a lokacin da ƙwan shi namiji da kuma ƙwan ita macen suka haɗu. A lokacin saduwa, ƙwayoyin halittun mace da na namiji sukan haɗu su kuma gauraye don samuwar cikakken ƙwayan halitta. Hakan yakan samar da yanayin halittan jinsin ɗa namiji ko ‘ya mace, launin gashi, ido da kuma ɗabi'a. Wannan sabon ƙwayan halittan ana kiran shi da ɗan tayi. Shi ne mataki na farko na samuwar ɗan adam. A yayin sati na uku, ɗan tayi yakan kasu ya kuma samar da wasu ƙwayoyin halittu wanda ake kira blastocysts. Bayan nan sai ƙwayoyin halittu su kasu gida biyu, na ciki da na waje. Na cikin shi ne zai girma har ya zama ɗa, shi kuma na wajen shi ne zai samar da tsoka domin kulawa da jaririn. A yayin sati na 4, blastocyst yakan koma cikin mahaifa. Lokacin da zai fito ya bar na wajen ya koma mahaifa, wannan shine matakin implantation. A yayin sati na 5 zuwa na 10, wanda ake kira da lokacin ɗan tayi, sassa ko gaɓoɓin ɗan adam sukan fara girma kamar su ƙwaƙwalwa, ƙashin baya da kuma zuciya. A wannan lokacin ne zuciya yakan fara bugawa, sai su mahaifa da kuma cibiya su fara ba da kariya na rayuwa ga shi ɗan tayin. Waɗannan kariya su ne sinadarin gina jiki da kuma iska. Suna samuwa ne daga uwa zuwa ɗan tayi. Daga nan sai ƙashi da kuma tsoka tare da fata. Gab da ƙarshen sati na 5, ɗan tayi yakan fara zama mutum cikakke. A ƙarshen sati na 10, ɗan tayi zai koma cikakken tayi wanda yakan kai tsawon inci 1.25 daga kai zuwa kafaɗa. Daga nan sai hannaye da ƙafafu su yi tsawo su kuma fara motsi. Ƙumbuna da kuma yatsu su gama girma tare da cikar halittar fuskan jaririn. A ƙarshen matakin juna biyu na farko, jariri yakan kai tsawon inci 3. Jikin uwa yakan samu sauye-sauye masu yawa a wannan matakin saboda wasu sinadarai na 'yan aikin jiki da ke kai kawo a jikin uwa. Babban alaman shigan juna biyu shine yankewan jinin al'adar mace. Za a iya samun wasu alamu kamar yawan mura, zazzaɓi da safe, ƙaruwan girman mamuna, ɓacin rai, ramewa ko kuma ƙaruwar ƙiba. Zaɓe gurin nau'in abincin da za a ci, har da yawan kasala da dai sauransu a watannin farko na